ki wani su marmin kawai ka ci abinci. Ha ni na abinci to shekarun jiya kuma an buga ni sha ma an ga na gari. Suna wayan saka na mu ci gaba da zama babu wata harka. Ko mun ga mun zo likita mun gani haka tabbata da ba wata harka da sa ka yi lamu. Salam. Wai kai ya ne naga duk cikin yanayin ga ake naka fari ɗaya ka yi ka ƙara sakewa ɗaya ka yi. Na mu yanayin nan komi laya launi ka. Komi daidai da Allah. Kai bakan labarin bokan sha magani yanzu magani. Ni yanzu kauna na buƙatu yana zuwa wajen shi na hawa. Kuɗi? Kuna? Na kusa. Wani boka ne yana nan. In za ku zo ku tashi wajen kai. Amma in mun shi gure kai mace amana ne akwai ga harka ta samu cikin ga haraka ani kwanta ne wannan ga na ga ce ne ne ba mu da kuna zuwa ne ku tashi amma dai kuna yi bin doka boka kan ku tashi ne inda abu kuɗi ta maka ko jar ya dan jima bin doka ko nawa ne za ku yi samu Ni zai hana ma mutu. za ku yi ku tashi ne a ta ga mu akwai baki a to shirye niki baki sun wani mutum uku yara ne ko matasa a shi ne ya zo da su ke ta kwanta ki mutu tunda ne je waje kwana bari shi dan kulubu mun ci gaba da shi to kai fa a to yayi sun kusa kawowa ne to a ida shigowa da su Salamu alaikum boka. ba amana salama a nan can kai ka je ka haɗu da salamai ka je ka ga salamar kai ba amana salama a nan ku goma a goma da ce ku shigo da ashar in kuna so mai harka da ku shigo da ashar Boka ba sallah ba salat. yawwa ka ji an boka ka azana ko ya riga haka take maganar ka boka wayan ga su ma dakata kafin zuwan ku da an bani labarin abin da zai kawo aljana faride ta gaya mun dan tun sati biyu ma kayan ku zaka tace min za ku zo daidai wannan lokaci ba matsala bace ta kuɗi kun buga ba labari Wallahi. ka ga sai to an tashi shi wanga ai dan hannu ne muna haraka da shi in dai za ku bi dokoki za ku yi abin da nace mana to kuɗi kun yi kullum Ba matsala boka. dan wanga da kuke gani nan ba a yi sati ba miliyan 100 aka to amma in kuka saba abinda na zo muku da shi akwai matsala Ba sawa boka. a ban san gaggawa ka tsaya ka yi abin da na zo ma da shi ba kana da budurwa Bilkisu ba kai ba kana da budurwa Ramatu ba haka ne shi ma ai wanga ai kun sa ai yana da budurwa Fatiti akwai ta yanzu ko babu ta to shi ne sanadiyar arzikin shi kai yanzu abin da muke so gare ka ina so ka kawo mu ko dai ka kawo mu zuciyarta ko kuma ka kawo mu kanta ke na wanda ya yi masu sauki kai kuma dukan da muke so ka kawo mu saboda za mu tura ta can sarkin aljihu yana neman dama mai yawan wannan sunan dama irin sun yi ake yanka yan za'anet to za su yadda suna so jinin mai sunan wannan Bilkisu ya an yarda koko ne Boka na mu je mu ga shawara. to guje miji ai da ma sun duk abin da kuka bari
aljana ban zai ta bani ta amma dai shi bai ka ci amana mu ka so ga harka ta me sai sa ka ciro mutum ga sai haka ka ba ma ya a tsoron ne ba da kuma matsala ba don sun shigo karo abin da ya ce sai an yi ba akwai matsala dole a yi in kuma ka saba umarnin shi a wajen shi ya kashe mutum ba kuni ba ne ham lalle yan shi bai baka da hankali yan shi wannan boka ne wani idan yana ya gama da shi ballan sana mu boka duk abin da kuka tattauna aljana ban ta bani labari ko a ganin akan banza nake wannan bokanci kake cewa ko kai kadai kana ai gama da ni to ga hili ga mai doki yanci ƙananan ƙwari gani nan ta bayan ku wai da yake ba ci ta ba ya ci sha ta bayan ba bokan ya wuce ko mutum ba zai iya sha da ni ba za a iya sha da ni ba ni ne boka ɗan ulumbutu